muna hana bashi muna kaya masu kyau wannan zai yi ma sosai na gaya hawa kai wannan ba mu 1000 kawai sauki malam nawa ba da 950 a sama shi a dare wani zan bada na ya fi 100 kai ko a sage ai bai zo a haka ba duba dai ba da biyar to shi ke haka ba da 500 ai haka cewa ai ba ai yau kai nan nake ga ma dai ba matsala wannan haba alaji Jigezi ne na gayu kai baka ankara ba Jigezi ne na gayu wando mai kyau wannan na gaya ma wando ne mai kyau wannan shekara wan kudi na kawai wannan in na sai Allah ya tsina wallahi sai ka wan kudi na kawai na ba su